إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتالي بنظرة تأتي لنا بالظفر. cikin karatuka da ya shige Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifli kullum min as-sabiri. To mun yi dan magana kaɗan a cikin maganar annabi Isma'il alaihi salatu wassalam, saboda kuma bangare ce ta magana annabi Ibrahim mahaifinsa alaihi salatu wassalam. Sai wa Idrisa da annabi Idrisa shine jika na bakwai ga annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi annabi Idrisa dan Yaridin dan Mahalayi har kuma ka tafi zuwa annabi Adam alaihi salam shine na bakwai. Da shi annabi Idrisa shine na bakwai, kuma shine annabi na uku bayan Adamu annabin Allah ne alaihi salatu wassalam. Sai shi su annabin Allah ne alaihi salatu wassalam. Sai Idrisu shine na uku wajen haihuwa, shine na bakwai, jika ne na bakwai a na bakwai na Adamu. Wajen annabta kuma shine na uku a cikin annaba nan 120,000 to shi annabi Idris alaihi salatu wassalam an ba shi annabta bayan Adamu da shi su. Shi ne farkon wanda ya rubutu da alƙalami. Shi annabi Idris alaihi salam ya riski shekara 300 a cikin rayuwa annabi Adamu. An haife sai da ya shekara 300 sannan Adamu alaihi salatu wassalam ya rasu. To annabi Idrisu alaihi salatu wassalamu ya fi ƙarfin hankali, don haka duk al'umma ta rikice a kansa, duk al'ummatai ta rikice a kansa da maganganu da yawa har wa'yansu kuma al'ummatai sun shige gona da iri kan irin abin da Allah ya bashi. Mu kuma wa'yansu daga cikin al'ummarmu ta musulmi, wa'yansu daga cikin malamanmu na musulunci su kuma sun yi sakaci akan abubuwan da Allah ya ba annabi Idris alaihi salatu wassalam. Bare kuma tun daga karni na bakwai zamanin dan Taimiyya da almajiransa su Ibn Kasir su waye, har kuma zuwa wannan zamanin nika namu da zancen su hajjanci nan da duk abin da ya fi ƙarfinsu ko kuma duk abin da bai musu ba su kifar da shi. An kifar da ilimai, an kifar da karatuttuka, an zubar da komai, an ban mana rikici, an ban mana faɗa kawai. Yau banda faɗa a cikin addinin ba abinda annabi ya dinga roƙa mana, wala taj'al musibatana fi dinina. Allah ka sanya musibar mu a cikin addini. Yau duk an kwashe, an zubar da iliman, an zubar da wayewar, an zubar da ci gaban, ba a ban mana komai. Waɗannan malamai su ban mana komai a addinin mu ba sai faɗa, gyaran aƙida, wannan kafiri, wannan kaza shirme duk gaba ɗaya. To gashi nan mun bawa turawa ilimin, yau duk wani kere-kere, duk wani technology, duk wani abu su suke yi. Yau ba wani wanda zai tashi a ce wani babban malamin musulunci ne kaza gashi ya kera kaza, babu. Sai dai ya rigima, sai dai ya kera rigima wanda kuwa
malaman farko da suka shige na kafin wa'annan karninnika na kafin karni na bakwai kafin wa'annan karninnika wa'annan malamai duk kere-kere su suka dinga yi, duk su suka wayarwa da turawa kai, duk ilimin mukansu ne. Kowa da ya san magana su Ibn Sina, sai Farabi, su waye duk ga su nan, sabida ya jujuwa ma juju ba su shigo a wannan lokaci ba, su zo komai a zubar da shi, komai a ce kafurci ne, komai ba addini ba ne, komai ba kaza ba ne, komai ba kaza ba ne. Ka rasa wai mai addini, ka rasa wai mai addini. Wannan sallah duk su ma suna shirin addini, suna yi kaza kaza. To yana daga cikin kissa mafi rikici, kissa annabi Idris alaihi salatu wassalam a cikin fahimta. Yana da sunaye da yawa, duk mai girma za ka yana da sunaye da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama Jazuliya tara mana wajen sunayensa sallallahu alaihi wasallama 201. Wayansu malaman sun tara 400, wayansu malaman sun tara 100 kaza. To kowane suna za ka ga akwai wata ma'ana, akwai wani aiki na annabi sallallahu alaihi wasallama da wata falala da Allah ya bashi, da kaza kaza da Allah ya bashi. To annabi Idris a irin haka, annabi Idris alaihi salatu wassalamu yana da sunaye da yawa alaihi salatu wassalam. Ya daga cikin sunayensa ana ce masa Hurmusul Haramisa, wannan wajen Igirikawa, Greece din nan, malaman Yunani su kuma su suke gaya masa haka. Yana da suna wajen Misrawa da suka gada, saboda kusan shi ne farko wanda ya kafa Misra. Dan tarihi na kaɗan, ana cewa wanda ya kafa Misra Musraimu dan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, amma Misra tana da kafin Musraimu dan annabi Nuhu. Har an tafi su malamai masu tarihi sun tafi cewa annabi Idris alaihi salam shi ya gina wa'annan dalolin gyada din nan na Misra dan ya ɓoye ilimansa a ciki, dan ya ɓoye ilimansa a ciki. Kuma shi wannan ilimai da aka iya gina wannan abu, a ina aka ebo wa'annan duwatsu? Ƙasa ce ta rairayi, ƙasa ce ta rairayi, ƙasa ce a bakin teku, amma irin wa'annan duwatsu a ina aka ebo su? Kuma me ya iya ebo wa'annan duwatsu wanda sun fi ƙarfin giwa, sun fi ƙarfin kaza, kuma me ya iya ɗaga su sama su dinga hawa inda aka kaza. To annabi Idris alaihi salatu wasalam an kama shi yayi wannan danya, domin kaga mu a sunansa Idrisu wai sabida karatu darasi sabida karatun da yake yi, sabida tsaba karatun da tsabansa haka sama mai karatu Idrisu alaihi salatu wasalam. Duk ya gaji littafin annabi Adam da abubuwan da annabi Adam ya sako da su daga sama da kaza, duk ya gaje su, ya gaji na shi su alaihi salatu wassalam. Sannan shi ma ga nasa da aka bashi, haka ya haɗa wa'annan littattafai, ya dinga fitar da ilimai, har aka sa masa Idrisu. A wajen wa'ansu al'ummatan kuma ana ce masa ɗayan ukun girma. To malamai sun yi ta me yasa aka sama ɗaya uku? Wai ma'ana saboda shi ya fara maganar wa'annan sufofi na Allah guda uku: samuwa, hikima, rayuwa. Shi ya fara faɗa wa Allah wa'annan sufofi, wa'annan mazahirai guda uku: samuwa, a wajen samuwa, hikima, rayuwa. To yake nan shi ma aka da ya shura da sai aka dangana masa, ko kuwa ɗayan uku, ma'ana daga Adamu sai shi su alaihi salatu wassalam a cikin annabta sai shi, daga hanyar uku ne duk gaba gida. Annabi Idris kuma ana ce masa hakimul hukama, malamin malamai.
malamin malamai, saboda duk wani ilimi da yake kan ƙasa yau, duk wani ilimi da yake kan ƙasa, ilimin nan na mutanen misira ne, na mutanen misira ne da duk abin da suke kai, ilimin nan na iraki ne tun daga babila da abin da suke kai, ilimin nan na addinatai ne, ilimin nan na kaza ne, na turawa ne, duk asalinsa idris ne alaihi salatu wassalam. To wannan ma yasa aka ce masa hakimul hukama. To yanzu ba su ce a shi uku ne, akwai idris na asali shi wannan, sannan akwai na iraki, sannan akwai na biyu kuma da ya zawo misira. Ma'ana mutum uku ne mai wannan suna, ja ba haka ba. Wayan suka ce kuma a'a shi wani irin sirri ne daga Allah, ya yi wajen dawowa biyu ko uku, ya dawo ya zamaninsa ya gama abin da zai yi, Allah ya ɗauke sa, ya kuma dawa wani zamani, ya kuma isarwa, aka kuma tafi, ya kuma dawa wani zamani, ya kuma abu. Ƙila wajen ruwayar nasara wayansu daga cikinsu ma nan ƙarshen zamani ma kafin annabi isa zai kuma sauka shi ma, zai kuma sauka, saboda da duk al'ummatai din da duk musulmi din yana nan da rai a sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi a sama ranar Isra'i da Mi'raji a sama ta hudu, ya gan shi a sama ta hudu. To wajen ma sakaci kuma daga cikin su a Idrisin ba wannan bane, wani Idris ne da yana da abin da Ibn Kasir ya ce ai da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce maraba da dan uwana, amma bai ce da Annabi maraba da dana ba. Gaya wa Annabi da bala'i ne ba na wasa ba. Adamu kadai ya gaya wa Annabi dana, sai Annabi Ibrahim. Wayannan annaba su biyun nan su kadai suke cewa da Annabi dana, Annabi Adamu da Annabi Ibrahim, amma kowaye baya cewa da Annabi lale da dana. Me Adamu ya gaya masa ran da ya haɗa manzala, lale da ɗan jikina uban raina, lale da ɗan jikina kuma uban raina. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wannan abin na Idris da ake faɗa ya samu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama yake da shi. To wannan kenan. Suka tafi cewa Annabi Idris alaihi salatu wassalam, wannan yana daga cikin abin da misra suke kafa hujja cewa a su ba a kan tauhidi suka ba fa matsafa bane, ba kan ilimi suka, kan tauhidi sai ilimi dai kan ga ilimin su na kowa ya gani, ga dalake dan su nan da ilimi yayi, wanda ya isa yayi, wanda ya isa yayi. Kuma tura sun ce duk ilimin ka, duk tunanin ka, in ka zo misra sai kanka ya buga, sai ka ga abin da ya fi karfin ka. Ibn Khaldun ya ce in dai malami bai shiga misra wato wannan dai sunansa muna malam, har sai ya shiga misra tukun sannan za ka ga ya san iya matsayinsa da iya kafarsa a cikin ilimi. To wannan duk suna ɗaga shi zuwa Idris alaihi salatu wassalam da kaza. Wannan irin basilla da suke yi na fir'auna da basilla da suke wata nuna ramzin tauhidi, saboda akan kaɗaita Allah Idris yake, shi ya fara musu maganar kaɗaita Allah da zancen ma'arifa da zancen kaza da diddai. Wannan duk karatun Idris ne alaihi salatu wassalam. To duk abin da malaman musulunci wanda suka yi sakaci za su faɗa, babban ba a daina magana akan Idrisu. Babban abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan Idrisu, wa rafa'anahu makanan aliyya, mun ɗaga shi bigire wuri maɗaukaki. Allah ya faɗi wannan magana wasa ce. Mun ɗaga shi, ina ne wuri maɗaukaki da Allah ya ɗaga shi? Wanne wuri ne ya isa Allah ya ce man maɗaukaki? Wanne wuri ne? Abin da aka fara tambaya kenan. Ina ne wannan wuri maɗaukaki da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaga Idrisu, wanda Allah yake ma kirari
tabaraka wa ta'ala da cewa ya daga shi wuri madaukaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ganshi a sama ta hudu. Lalle sama ta hudu wuri ne madaukaki, saboda sama ta hudu nan ne falakin rana. Iblis din nan saboda kasaitarsa ranar nan da aka kasa matsa kusa da ita kujerarsa ce. Falakin rana kujerar annabi Idris ce alaihi salatu wassalam, falakin rana ma'ana sama ta hudu kenan, shine falakin rana. Kuma suka yi ta ramzi duk zancen wa'annan taurari guda bakwai dinnan, kawakibin sayyara dinnan da kaza duk akwai magana Idris a ciki. Ramzi ne na shi jika ne na bakwai, wa'annan taurari bakwai da kaza, amma taurarika masu amfani a sama sun yawa, shi ya samu wa'annan guda bakwai saboda kaza da ya ambaci wa'annan guda bakwai ya faɗi amfanin su da kaza. To wa rafa'nahu makanan aliyya, Allah tabaraka wa ta'ala ya daga shi bigire madaukaki. To nan malaman sufaye, abin da yasa malaman sufaye ba kan wallasan bane, ba irin yadda aka dauke su a wannan zamanin. Duk inda matsala ta rikice suka iya sanin inda abu. Malaman sufaye suka ce makanan aliyya din nan daukaka ce ta makanu da makanatu, ɗaukaka ce ta wuri inda Allah ya zaunar da shi da kuma girman daraja. A wuri yana sama ta hudu, kaga sai aka kamar annabi Ibrahim na sama ta bakwai, ko annabi Musa na shida, ko annabi Haruna na biyar, kamar ya fi shi, ya fi Idris, saboda wayannan sun ɗaga shi duk gaba gida. Amma kuma wajen da yake zaune kuma ba kowa ne zai iya zama na wajen falakin rana a ce nan yake zaune, saboda technologyin sa ne wannan abinda technologyin sa ne wannan alaihi salatu wassalam. To kuma da ɗaukakawa na daraja, wa rafa'nahu makanan aliyya, Allah ya ɗaukaka shi bigire na daraja. Bayan wajen zama na daraja, Allah kuma ya ɗaukaka annabi Idrisu matsayi na daraja, saboda kowane mai ilimi yana dangana iliminsa ga Idris alaihi salatu wassalam. Duk wani ilimi za a dangana da shi, duk shi ya zuba waɗannan ilimai. Don haka sunayensa ya yi yawa. Ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa annabi Idrisu shi ya fara ilimin ramli, wannan ilimin da ake cewa duba, shi ya fara ilimin ramli. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me wannan ilimi, yace to annabi daga annabawa yana nufin Idrisu alaihi salatu wassalam. Duk wanda yayi ilimin sa ya dace da na wannan annabi to a shikenan, ma'ana dagowa ilimin annabawa ne. Duk wanda kuma yayi bai iya na wannan annabi ba, ƙarerai galibin almajiran da suke koyan sa galibi maƙaryata ne. Ƙarya ce 99 a ciki, rashin iyawa gaskiyar ɗaya, amma kuma bai ana akwai ƙwararrun waɗanda suka iya shi ba. Ilimi ne na annabi. Ƙila shi ne taskinu zunati namu na nan magana, amma duki ba da kya ce sam ba haka ba ne, ko musulancin da ya motsa kuma ya kawo hujjoji. Ita taskinu zunati ɗin akwai wuraren da ba zai tafi ba, ya kawo shakalin taskinu zunati kan, amma ice taskinin sharqi ya kawo dalilai, ga dalilan da duki falaki ya kawo. To har ya zamanto ma shehunne ma ba sa so masu koyar da shi, sabida kar su zo ma muridin nasu ma maimakon ya amfani da shi ma ya je kuma ya shiga halaka. Akwai shehu da ya so ma koya mana yadda ya ga mun kusa fahimta, kawai ya ce ya isa haka kuma fahimta ba. Amma duk da tsoron kan, saboda irin wa'annan abubuwa da mutum ya so ba sanin su, to kuma sai ya kai ya je ya bar karatu ne, ya bar ilimi ne, saboda hisabi, in ka fara hisabi daga kana tafa hisabi za a ga hisabi ya yi hanyoyi da yawa. Ya yi ga hisabin turyance inda yake tafe, ga kuma ilimin taurari, ga kuma shi wannan ilimin bige-bige din wanda ake cewa duba din gashi, ga kuma ilimin asirarai
ga kuma ilimin asirarai. To haka za a ga hanya ta faru kowanne ka ɗauka kana tafa kana ta sai hanyoyi su in ba ka da mai riƙe hannu in ba ka da abu shikenan kuma sai ka bar inda kake tafa inda kai niyyar zuwa ɗin kuma ka bigewa wayan abubuwa duka zo ka lalace mutum ya zama mai ƙarya da kaza to shine ya isa girman annabi Idris saboda an ce da Allah tabaraka ta'ala aiko shi a bakin teku ne ba takarda a wannan lokaci ba a yi misra ma ba su fara bardi wani irin takarda ta ganye da ta kainuwa na ruwa dinnan da suke yi bardi ga nan suna yin zane a ciki suna siyarwa abubuwan tarihi to ba su fara ma wannan ba fara ma takarda ba kwata-kwata ko fatan ma ba a fara rubutu a ciki ba wayannan abubuwa da Allah ya saukar wa Adamu da shi daga sama aka sauko da su annabi Adam ya fito ya sauko da wani akwati da abubuwa in ka duba bada'in za ka ga abubuwan da aka saukar masa to haka to shi a bakin teku ne sai mala'ika Jibril ya kira shi ce Idris zo in koya ma wani abu mala'ika Jibril ya koya masa tunda a bakin teku ne ai rayi ne kawai a bakin teku to sai Jibril ya koya masa sai ce to in ka iya bari in gwada ka in ka iya ina Jibril in ka Allah ya aiko in ka iya Allah ya aiko Jibril ko bai aiko shi ba ya buga ce Allah ya aiko Jibril yana kan kasa to ina yake ya buga ce to inda abin da ka koya min gaskiya ne kai ne ma'ana Jibril haka abin ya gaya min kai ne Jibril sai ce to je ka Allah ya aiko ka da wannan ya zo koya mutanensa kila abin da ya sa mutanensa masu ilimin taurari Allah ya hali wa'annan lokaci da wannan abu ba to ya zo koya mutanensa ci to ku buga Allah ya aiko annabi ko bai aiko annabi ba suka buga ci Allah ya aiko annabi yana kan to waye ci ai kai ne shi mutanensa duk suka musulunta ba su kafurta ba da shi to da kila wannan magana to wannan kadai a ce kuma shi ya fara rubutu da alƙalami shi ya fara ɗinka kaya da ganye ne ko fatoci ake ta sa shekaru da yawa ko ku a yafa mayafi amma Idrisu shi ya fara saƙa shi ya fara koya shi ya kaza shi ya fara ɗinka kaya alaihi salatu wassalam to wannan kenan yana daga cikin sunayensa Ukunu yana daga cikin sunayensa kuma Irmisu yana daga cikin sunayensa sannan Idrisu da muka sani wannan kowane jama'a a kowane zamani sun san shi da wannan suna an dangana masa abubuwa da yawa na daga ilimai har yanzu muftin misra nan na da Ali Juma'a na ya tafi cewa wannan abul haula din akwai wani gunki a gaban su wayannan da nake dadin ga fuskarsa ma'ana zane shi hotonsa ne ya zana da ya gina duka a gaban kaza to wayannan kenan kuma cewa wayannan abubuwa ilimansa ne duk ga baki daya da ya ajiye lalle akwai littafai suna nan a hannun turawa wannan duk ga baki daya littafai suna nan wayansu littafan an dangana su da shi wayansu littafan ba su yarda cewa nasa ba ne ko kuma bayansa aka ajiye su da kaza wayannan abubuwa duk suna nan a hannunsu da wannan suke ta waɗannan ƙere an dai ilimi ne duk jama'a ko ina suna zuwa su karantar da su to su ba su iya wannan ƙere-ƙeren ba sirrin ilimin yana nan a hannunsu sirrin ilimin kowa dai sai su karantar da shi ya gama abin da zai karanta amma ya iya tasar abin duka baki da wai rina ce ta wajen zuma ta cikin ga kamar mu daya ina so ki karantar da amma ni mutane koman mu daya da harbun da komai da kama ni mutane ba sa so na mutane ke suna son ki na san dalili saboda ke kina da zuma to ki karanta koyar da ni to sai zuma ta ce gaskiya ne
sai ta dinga koyar da rina duk yadda za a yi sakar da yadda za a yi kaza kaza. Tana shirin za ta koya mata zuba zuma din sai ta ce to ai na gama koya, me kuma bambancin to shi kenan to tafi kin koya, in kin isa ki yi zuma, in kin isa ki yi zuma. To kullum abin da yake faruwa ka za a koya ma kowace formula amma ka isa yi zuma a gani, ma'ana zuma yana hannunsu duk gaba ɗaya, saboda wannan abubuwan yana hannunsu duk gaba gida. To da haka suke ce masa yana da bayyana uku, ya zo a Ukunu a wani zamani, ya zo a Irmisu. To wannan ba abin mamaki ba ne, duk musulmin imanin annabi Isa zai ƙara dawowa a ƙarshen zamani, tsakanin zamanin ɗauke shi da barrafa Allahu ilai, tsakanin zamanin ɗauke shi da kuma dawowa, zai kuma dawowa ƙarshen zamani. Bai sa an ce mun mai da shi wani abu kaza kaza. Ai haga wa'yansu 'yan sakaci din, ai an samu 'yan sakacin da sun ce a ba zai dawo ba. To in ya dawo shi wane ne? Wato su baye suna so a ce wali ne ko? Kuma me ya aka kwace ma annabi? Ai duk annabawan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke faɗa. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم الرسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إثمي قالوا أقررنا قال فاشهدوا أنا معكم من الشاهدين فمن تولي بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. wannan Allah ya faɗa duk annaba sai da ya ɗau alƙawari da su, kowa in zai labarin annabi Muhammadu yana nan zuwa, kuma kowane annabi ko an ba shi duk komai in annabi Muhammadu ya zo ya tashi da kan annabtar ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan annabi Isa ya dawo alaihi salatu wasallam, annabi Muhammad ya zo ya shimfiɗa daularsa, ya shimfiɗa karatu, ya cika makarimul akhlaqi, me annabi Isa zai da annabta? Ai sai dai ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin nan da suke wa bishara shi godiyan Allah gashi ya bi. Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya sashi a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ya zama shi ma cikin al'ummar manzo Allah sallallahu, kila shi ma zai dawo cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya samu wannan daraja. Dan haka annabi Musa wali ne Muhammadi, ranar kiyama yana da tashi biyu, yana da kujerarsa a cikin annaba, yana da kujerarsa a cikin mu al'umma annabi Muhammad sallallahu. Annabi Isa yake da wannan, haka annabi Musa yana da kujera biyu, yana da kujera a cikin annabawa, yana da kujera a cikinmu. Haka mahaddacin Qur'ani yana da kujera biyu, yana da kujera cikin annaba, saboda annabi ne sai dai ba a yi mai wahayi ba. Ai ba wani abu ma, ga duk annaba amma ba su da wahayi, amma kuma suna da Qur'ani a cikin zuciyarsu. To annaba ne duka, sai dai ba annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba annaba ne ba na dako ba, kuma annaba ne kamar malami kuma ba alƙali ba. Malami ne amma ba alƙali ba, wannan ba malami ne alƙali ne, an naɗa shi annaba kenan. To haka duk wannan duk ba wani rikici ba ne, amma haka mutane sun kacaccala abu, an tada hankali, an yi kaza kaza. To haka dabaru da haka suke ce masa mai ukun lamurmura, kila saboda ya yi bayanin tauhidi, wa'annan sufofin Allah tabaraka wa ta'ala da ya abu, kila kuma saboda bayyanar da ya yi wajen sau uku, shine ukunu da ake cewa shine Ilmis, shine Idris alaihi salatu wassalam, ko kuma a'a ya sufanci da sufofi uku, Allah ya naɗa shi naɗi uku, shi annabi ne, shi sarki ne, shi hakimi ne, shi babban malami ne mai hikima, mai sanin kan duniya. Za a ga wani annabin galibi sai dai ya faɗi lamarin lahira, ya faɗi amma lamarin duniya ba hannunsa a ciki, kuma bai cuce shi ba. Dama annabi ya zo ne sanar da mu Allah, ba ya zo ne sanar da mu duniya ba. To sai dai wani Allah yana haɗa ma biyun duk gaba ɗaya, wani Allah ya haɗa ma annabtan, ya haɗa ma ma'arifan, ya haɗa ma ƙere-ƙere kamar yadda ya wasu Dawud da annabi Suleiman. Wani Allah ya haɗa mar annabtar, sanin Allah ɗin, kuma ya haɗa ma sanin komai ɗin, ko da bai kira kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da yake fitowa yanzu yana manzo Allah ya sani, ya ce Allah ya sanar da ni ilimin na farko. Duk waɗannan ilimin na Idris da ake faɗa, Allah ya sanar da ilimin na ƙarshe.
duk wani technology da za a sake new modern a cikin wayannan abubuwa Allah ya sanar da ni wa zadani kuma ya ƙara mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mu akan fiye da wannan. To ma'ana annabi Idris alaihi salatu wassalam shi annabi ne, shi sarki ne, shi mai hikima ne. Yana daga cikin karatukan da suka tace a cikin littattafansa abubuwan da ya ɗora mutane a kai tun daga zamaninsa sun tace wajen abubuwa 7. Shi ya fara maganar hankali, aqalul a'la, amma hankali babba. Ya zo a cikin hadisin manzo Allah farkon abin da Allah ya halitta hankali. Wani hadisin farkon abin da Allah ya halitta alƙalami. Wani hadisin farkon abin da Allah ya halitta diamond fari, lulu anya fari. Shehu Ibrahim Dalla ya ce duk abu ɗaya ake nufi, haƙiƙa Muhammadiyya ake nufi. Haƙiƙa Muhammadiyya ake nufi. Alamul jabarut ne gashi nan. Haƙiƙa wannan shine aqalul a'la, hankali babba, wanda daga shi Allah ya san mana duk hankalin da yake kanmu. Shi wannan shine matattarar hankalin gaba ɗaya. Yau mai kuma ruhu wal mala'ikatu sabba. Ranar da ruhi shi kaɗai zai tsaya, kai kaɗai gayya. Da kuma duk mala'ikun nan gaba ɗaya sahu ɗaya ne, shi ma ruhi sahu ɗaya. Yanzu da Allah zai nuna ma aqalul a'la shi kadai sahu ɗaya ne. Duk hankalin halitta tun ran da aka fara sanwa annabi Adamu hankali har zuwa ranar tashin kiyama, duk hankalin halitta abu ɗaya ne, an kwashe daga cikin aqalul a'la din. Ba ga karatun su bai ban namu ba. Allah ya saka Imamu Ghazali da ya sarihil injili, zahirin attaura, zahirin injila ta annabi Isa. Imamu Ghazali sai da ya tsaya ya dinga fassara maganar, ya dinga yi mata tawili. Duk abin da ya kawo ya ce su abin da za su kaɓata saboda littafinsu ya ce musu kaza, ce wannan ikon Allah, mu ma aina mu Qur'ani ya ce kaza, gashi kuma Allah bai sa mun ɓata ba. Wannan malamai su nemi raddu sarihil injila dina sai su iya koyan yi wa mutane tawilin magana. Ba komai gani ƙarya ne a zuba, haɗar mai amfani ma ka ce a zuba au asaratun minal ilmi, ko wannan shine ragowa abin da aka gada na ilimi. Da yawa wa yansu ilimin kan gashi nan gada aka yi, amma duka ce a zuba. Da haka ga yau ba wani abu da aka isa a yi, ba wani abu da malami sai ya kero, ba wani abu da ya isa ya zo da shi sabo, ba wani abu da ya isa da kaza, sai dai mita rigima, sai dai mita rigima din daga baki da. To wannan kenan. To ya yi magana akan hankali, cewa hankali din nan shi ne abin da ake riskar komai da shi. Yanzu kamar falsafa ta falsafa su dama sun yi da hankali. Addininmu ya ba wa hankali wannan na kwakwalwarmu, ya ba shi girma, ya ba shi dinga la'allakun ta'aqilu, ko kwa hankalta. Mana hankali yana da abu kaza, amma tare da nasi, haka suke jere, tare da nasi. Idan nasi ya zo, karatu ya zo, ko hankali ya gane ko hankali bai gane ba, sai bi, sai imani. Idan karatu bai zo ba, dama shawar da yana ma'anar tafsiri. Idan naƙali ya zo, ga abin da manzo Allah ya faɗa, ko ga abin da manyan sahabbai suka faɗa, ko ga kaza sai bi. Idan baka samu naƙali ba, to kuma Qur'anin Arabiyyan, Qur'ani ne balarabe, kuma yanzu sai sai akali ya shiga, hankali sai ya shiga. To a hankalce dai kaza ne, a hankalce dai kaza ne. Wani zubin sukan haɗa kai, wani zubin sukan rabu, su falasifa su hankali kaɗai suka kula da shi, ko karatu ya zo inda bai dace da hankalinsu sai su yadda karatu. Su kuma wa'annan ustazai da ake faɗa, su kuma sai suka ɗau naƙali kawai, suka jefar da hankali. Su kuma
shine wannan badakalar da ake ta yi duk gaba gida. Duka haka Ibn Battuta ya faɗa, na gan shi yana faɗa ɗan tafiya, na gan shi iliminsa ya fi hankalinsa yawa, iliminsa ya fi hankali, ko ga ilimin kuma ka haɗa da hankali duk gaba gida. To wa'anda suka ci su kuma tun daga matsala da sahabbai da kaza haka aka haɗa biyun gaba gida da hankali da kaza. Wannan ya bayyana muna faɗa wajen hadisin Abu Huraira da Abdullahi bin Abbas. Abu Hurairah ya ce ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya taɓa wani abu da wuta ta ƙona sai ya yi alwala. Duk wanda ya taɓa wani abu da wuta ta yi amfani da shi sai ya yi alwala. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa, Abu Hurairah, yanzu in da sanyi ni ina jin sanyi ba zan iya yin alwala da ruwan sanyi ba, ya zan yi? Ita sai ka dafa ruwan zafi ka yi alwala. Ka ce duk wanda ya taɓa wani abu da wuta ta dafa. Sai ce kai dan uwana ka in kama karatu ka dinga shiga min da daga nan ma zai ce oho, to akwai fahimtar nassi, akwai kuma karanto nassin yadda ya ba za a ce Abu Hurairah ƙarfi ba, haka ya fahimta. Kila kuma an shafe wannan hadisi ya zo, amma da ya tsaya kuma ya yi fahimtar nassi da kaza, to kila sai ya samu wani hadisi ya taimaka masa, ana nufin kaza, ana nufin kaza. Wannan ya daga cikin abin da mazhaban malikiya ce tashi a kansa kenan, fahimtar nassi kuma da hankali, da hankali. Da haka wani suka kwararo ma wani karatu sai ka dinga wata ina daga zancen wajen sake alwala. Ko inda su a mazhaban sun dai aka ci nama sai an sake alwala. Amma malikiya suka ce walau bi akal lahami jazurin, ko ka ci naman tsohon rakumi ma shi ne za ka yi ta kici da shi jijiya, kuma za ka sake alwala ba. Saboda ana cin abinci a fadin manzo Allah nama ne. To wani ya hutu ba bai san ko ya yi ba, da dai an ji annabi ya kula sallallahu alaihi wasallam, da aka kare sa na kowa ya tashi ya sake albala, saboda ka a ce wani kai sake Allah, ga wannan ba daɗi. To yi ganin suka ba hukunci a kai, shi kuma imam da ya fahimci ita kai ko ka ci naman tsohon rakumi ma ba za ka yi, kaga fahimta da kaza. To wannan hankalin annabi Idris yake magana, abinda aka ciro a cikinsa, to ya yi magana da tabbatar da shi ne gaskiya wannan hankali din. To magana ce da yawa a wajen wa'yansu masu addacen aƙalul a'ala, a wajen wa'yansu, a wajen mu musulmi mu ce haƙƙu Allah shi ne haƙƙu, a wajen wa'yansu masu addinatan su ce aƙalu, a wajen wa'yansu masu abu su ce kaza, duk sunaye ne daban-daban amma abu ɗaya suke nufi. Kamar da shawar da wannan hadisin da ya ce dole an ya fara farkon abin da Allah halitta da ya mafi duk hakika Muhammadiyya ake nufi, duk abu ne guda ɗaya. To shi ya magana wannan. Sai na biyu, tanazuri shine taƙabuli, cewa komai da ka gani na halitta dinnan yana da alaƙa da ɗan uwansa. Sama tana da alaƙa da ƙasa, ƙasa tana da alaƙa da taurari, suna da alaƙa da kayan ƙasa, kayan ƙasa suna da alaƙa da kayan sama, kaza. To ilimi diya ba da, yanzu ilimin technology wannan zamani diya ba da wannan abubuwa. Duk eriyoyin nan da suke, me yasa duk wa'annan abubuwa da muke kallo, wa'annan TV da wa'annan duniya da ta zama gida ɗaya kaza, saboda alaƙarsa da wa'annan taurari da ake jefawa da sama ɗin nan da kaza. To shi ya fara duk irin wa'annan maganar. Duk wani abu da kaga yana kewayawa yanzu yana daga cikin abin da ya yi magana da shi, sai dai a ce an ci gaba da kaza da shi. To shi ya yi maganar ihtizazi, cewa kowane abu yana tafiya, yana motsi, yana kaza. Kowane abu yana tafiya, yana motsi kaza. Duniya tafiya take tana motsi, kai ma dan adam din ci gaba kake, ta ɗauri kake, kai na jiya ba kai ne na yau ba, kai na yau ba kai ne na, kai din ne dai amma kana canjawa. Da ka lura yadda kake dan jinjiri
ba haka ne kana rarrafe ba, ba haka ne kana kaza kaza ba, amma dai kai ne amma jiya kana dan jinjiri, jiya kana rarrafe, jiya ka iya zama, jiya ka iya tafiya, jiya ka iya kaza, jiya ka iya kaza, har yau ka iya kaza, har ka so maran kwafa, har gobe sai an rike ka aka sannan kai tafiya. A wata rana da rikewa da sandan duk ba za su yi ba, ka koma wa farkonka, sai dai zama. A wata rana zaman ma ba zai yi ba, sai dai kwanciya duk ga baki ɗaya an koma. Kai ne amma kai ma tafiya kake. To ala ayi hal cewa sama Allah tabaraka wa ta'ala kaman addinin mai Allah tabaraka komai yana tasbihi, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke saman da ƙasa yana tasbihi, kuma kamar duk abin da ke saman bakwai da ƙasa yana linkaya a cikin malakutiyan Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan ma ba wani abu ne bako ba wani abu. Sannan izduwajiya, komai ka gani bangare biyu ne, yana da bangare biyu. Wannan bangaren zahiri da ka gani, sai kuma bangaren sa na baɗini dinnan da ka gani. To shi ya yi maganar abubuwan duniya duk da suke abu. To komai da ka gani abu biyu ne ya yi shi, kuma abu biyun nan kishiyan juna. To wannan ma duk ba wani abu bane, ba abun a tada yawun baki bane. Ko mu yan adam din yanzu abu biyu ne, kai da kake magana, ni da nake magana yanzu abu biyu ne. Akwai rai akwai jiki, akwai rai akwai jiki, kuma kishiyan juna ne. Duk abin da jiki yake so dinnan ba shi rai yake so ba, duk abin da rai yake so dinnan ba shi jiki yake so ba. In ka yawaita tasbihi, ka yawaita zikiri, ka yawaita sallah, ka yawaita ma'arifa, ka yawaita kaza ka furin jayar da rai akan jikinka, sai jiki ya dinga ramewa har ma ya mutu. Amma kuma ranka ya rayu. Da ka mutu za ka ga ranka wani abu mai kyau, wani alheri, wani kaza da Allah zai nuna ma. Za ka ga musulmi wayansu ba ma wani kyau ne da jikinsu ba, wayansu guragu, wayansu kaza, wayansu bare mu da ga irin yadda Allah halicce mun gode, ga ba kuɗi ne na shafa-shafa da kaza ba. Dangane an ka duba wa'anda ba musulmi wanda ba su damu da rai dinnan ba su ma san da shi kaza su dai jiki ake gyarawa. Tu'jibu ka aji samuhu, jikinsu ma ya dinga baka mamaki. Wa'annan a ƙasa suke kwana kuwa, kamar ba sa kwana a ƙasa, shafe kaza an tsatsara abinci, an tsatsara kaza, an tsatsara exercise. Kullum mutum shi kenan cikin exercise, ai dan gina jiki na ga. To wani exercise kai kuma na rai? Shi kuma da za a ga ransa da kaga abu mara kyau. Ba fa an ce ko wani mai exercise wanda ba musulmi ba ake ni, wanda bai yadda akwai rai din ba ma da kaza duk gaba ki da a dinga fahimtar karatu. Shi kuma wanda ba su yadda da Allah kaza ga su nan yan kyau yan kaza, kamar Paris Faransa ina ana ce mata kasar kyau da kaza su to su muna za a garan su sai ga abu mara kyau duk gaba ki da. Kaga ko mu yanzu ga jiki ga ba dan Allah ya sa zuciya nafsu, Allah ya sa zuciya a tsakiyarsu, ita take daidaita, ita take raba fada kullum ta dan sai ta ita kuma international ce, ta iya zuwa wajen rai ta shiga alam duniyarsa, ta yi komai, ta yi ma'arifa, ta yi kaza, kuma ta iya zuwa alam din jiki, ta bashi shari'a, ta iya bana'i, ta iya baƙa'i. إذا حال حول الروح فالروح روحه وإن حال حول الجسم فهو تجسم. إمنا إن يجي وجه روحي رانس شيء إن يجي وجه جكي كذا إذا كي ديدي تاسو أذونا لافيا duk gaba gida. To haka komai za a ga su a karatu an wannan ma ba wani rikici ba ne, mun fahimci wannan karatu. Sai tanagumi na kowane abu, duk wa'annan karikice da ka gani ya so ya kama da tanazuri dinnan. Duk wa'annan karikice na duniya da na duniyar tuko,
waɗannan rakwatan sama din nan ana ce mata mai ƙarzuwa jarbabu. Duk wanda yake ƙarƙashin jarbabu ma'ana duk wanda yake ƙarƙashin sama mai ƙarzuwa wai sami da wannan rakwa kamar yadda kurajen suka fito jiki da su rakwatan wai aka taurarin nan suke rakwata ma a sama amma shi ba Allah ce ya ado ne wa zayyana sama a duniya bi masabiya ko Allah ya kawata sama da waɗannan fitulwali da shi ba Allah ado ya yi duk gaba ki da to amma kuma a danga suna rakwatan za a gani duk gaba ki da to wannan sama duk waɗannan abubuwa taurarin da ƙasan nan da duwatsun da tekun duk ba a yi su banza ba hikima ce ta Allah dukkansu a hanya suke a haɗe suke don su ba da natija ɗaya da za ka ɗauke wani abu a cikinsu sai tsarin ƙauniya ya lalace duk gaba ɗaya don su ba da natija ɗaya yanzu idan za ka haɗa magani za a ce ka haɗa magani kaza ka haɗa magani kaza su ka haɗa malga wayan da muka sani ko haɗa malga ka haɗa hannu wayan suka haɗa tsamiya ko ka sha sai ya baka natija ɗaya saboda ita malga sakin ciki take ta sa guda shi kuma hannu ɗaure ciki yake to yanzu ga mai ɗaurewa ga mai kai in cikin kai saki kaga wani bala'iya in cikin kai ɗaure wani bala'iya samu al-imsaku umul amrat an ce ɗaurewa ciki shine uwar rashin lafiya duk gaba ɗaya dole ga rashin lafiya cikin sa ne a ɗaure da cikin sa ya wanku da haka babban magani abin da zai wanke ciki to kuma cikin ya dinga zuba kuma har ya wuce gona da iri kuma nan ma halaka ta ba to bari a haɗa kishiyoyi guda biyu sai su bada natija ɗaya haɗa maliga haɗa hannu kaza ya ta haɗa musu wankewa kaza sai ta bada natija to wai kaunin nan duk baki ɗaya duk waɗannan rakwatan ɗin nan sinadarori ne na magani da aka haɗa abu ɗaya suke bayarwa da ka ce ka yanke kaza to da sai tsari ya lalace shi Allah ya san da haka sai ga kai yanda kake so kai mu yanda muke so wata rana a ce ba America ko wata rana a ce ba wanda suka saba da kai a cikin addini ko wata rana ba wanda suka saba da kai cikin aqida ko to sai tsari kai din ma sai ka zama babu sai tsari hikimomi ma'anar wannan magana hikimar ubangiji tabaraka wa ta'ala duk kuma ko su turawan mun gode Allah da suka karanci duk saman da sun ce wannan abu ba haka kawai ya faru ba mai tsara shi ba wannan komai yana tafi cikin tsari akwai kudurar da take tsara wa'annan abubuwa shine Allah shi Allah kawai su huta shi Allah kawai su huta to shi ya faɗi wannan abubuwa wannan ba karatu ne mai yawa duk baki da karatu ne mai yawa sai sababi da natija sababin kaza abu kaza ne zai faru sababin kaza abu kaza ne zai faru abinda sai aka ce ai kaza abu kaza ne zai faru to shi ma yayi kama da maganar hankali din can duk baki da duk wani sababi an yi shi ne dan ya bada natija hamdan yunilu ummati magazaha duk wani abu ana son magaza natija ta faru a ciki natija ita ake so to duk wata rashi aka gani kuma akwai wanda da sababin nan akwai wanda ya yi su duk da baki da kuma komai yana nan cikin tsari da yadda aka shirya masa wannan ma alhamdulillah ya tafi da mu duk ba shine hakkara ta mu to bare wannan na bakwai din kuma komai da ka gani jinsi ne guda biyu mace ne da namiji komai wannan ma karatu ne Allah tabaraka wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun komai magwama guda biyu muka halitta mace da namiji komai sai kaga tarkibin namiji ƙarfi da kaza ga irin yadda Allah ya kira namiji na mu na mutum mun sani galibi kan sakatu galibi kafa sakatuwa galibi kasa ita kuma ta galibi kafa ta karama kaza wanda in sun zuro kafafuwan su zaka yi ta wannan kafan namiji ce wannan kafan mace ce ko ga jikin su ga yadda kowa Allah tabaraka wa to haka kowane abu in ka karanci abu sai ka iya bambance ga wannan
kuma Allah subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sarki tabbata ga wanda ya halicci magwama guda biyu, mace da namiji, cikin duk abin da ƙasa ta tsira nau'i ne biyu, duk abin da ƙasa ta tsira. Da mu kawunan mutane dama mu kan wannan mun sani, mun san namu, mun san na dabbobin mu, wa mimma la ya'lamun, duk abin da ba mu sani ba ma. Yanzu yana musamman wutar nan da in ba dan an haɗa ma'aurata guda biyu negative da positive ba ta ba da wannan haske ba. Ya za a musamman abu kaza ba an haɗa kaza. An tambayi wani da haka sun madana annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hau fatadalla sannan ya sauko fa kana qaba kasar da haka ya aka san Allah ya ce da haɗa kishiyoyi guda biyu sun madana fatadalla. Da ba haɗa wannan kishiyoyi guda biyu ba da ba za a kai baka na ƙaba ƙausai ba. To ƙaba ƙausai ma ai au adina shi ma har yau dai su biyu ne. To sai ɗaya ya faru wuturi, inna Allah wuturi yuhibbul wutura. Allah shi ne wuturi kuma yana son duk wuturi tabaraka wa ta'ala. Wannan kam dai an sani. Wannan yana daga cikin ƙa'idodi na Annabi Idris alaihi salatu wassalam da su malaman duniya suka tace a cikin littattafansa da maganganunsa duk gaba gida. To ba wannan ba wani ka'ida ce ta foundation ilimi. Su yanzu malaman ilimin da sun zo na ka'ida su saye kowane foundation ilimi za a ga ka'ida. Yanzu foundation din halitta gaba ɗaya na cikin wannan mace da namiji. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. ko kuma gaba ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha da aka hada su wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Yanzu wannan ka'ida ta bakwai ma duka ai kaji kamar da duk da kaunin ma da ita aka. To haka wayannan bakwai din kusan duk ilimin kauni yana cikin su. Duk ilimin kaunu yana cikinsu. Shi kuwa na farkon can ma duk ilimin hadaran Allah ma yana ciki. Saboda hadaran Allah abu ne na tafakkuri, abu ne na kaza, abu ne na duk da suna ce masa mawara'iyya, abin da ya wuce hankali din. Kwarai da gaske, saboda alamun jabarutu kam da ka tsallake shi kuma yi kenan ka shiga alam kaza. Abinda Allah ya fitar da wani mawaki ya sani bai sani ba Allahu alam. Da manzo Allah na gaban hankali, gaskiya ne. Da yawa mawaki yakan faɗa abu Allah yakan sanar da shi abu. Manzo Allah da ya faɗi wannan abu biyayyen abin da mawaka suka faɗa wa kulli shay ma kana Allah badila, duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Manzo Allah ya ce wannan shi cikin abin da mawaki ya faɗa, amma kuma a jahiliya ya faɗa duk gabaki da duk a jahiliya ya faɗa. Akwai wanda ya waka manzo Allah aka karanta ba waƙar wani daga cikin 'yan jahiliya, aka karanta manzo Allah ya ce bakinsa ya musulunta amma zuciyarsa bata musulunta. Wannan waka ta nuna ya musulunta amma baki ne kawai duk ga baki da ma'ana ba wai wannan wanda ya faɗa ba. Yanzu wannan wanda ya faɗa ma aliba ya faɗa kasitacciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naga alamul aqal jabarutiya na gaban hankali kuwa daga nan za a faɗa lahutiya ko da nan za a faɗa lahutiya da kaza da abu. Ku dinga yin shiru ko Allah ku bar mu magana ba irin wannan bane nan. Yau a irin haka to shi yasa saboda da an yi magana sai hankali ya kada, kuma walidi ne siradi ne muke kai, walidi ne da ya kada shi kenan sai na ya faɗi irin wannan duk gaba gida. To kaga ina magana ce to wannan kenan. Sannan kimiyya din nan gaba ɗayanta da ake kai da likitanci din nan gaba ɗayansa da ake kai da iliman nan na zahiri da na baɗin daga duk daga Idris alaihi salatu wani ma'ana makanan aliya ne. Duk wani fanni da aka to makanan aliyan kololo makanan Idris da aka daga tara alaihi salatu wassalam, kololo makanu da makanatu dama darajar wuri da matsayi, mun daga shi darajar wuri da matsayi kimiyya din nan
da likitanci din nan, kimiyya din nan, duk wani abu halittan Allah ka kai shi asalinsa cika, to kamar da shi asalinsa cika din nan, daga nan fa suka yi abubuwan da duk suka dinga canja ƙarafuna da wannan dukkanin ma'adanai din nan, ilimin ma'adanai din nan gaba ɗayansa duk yanzu mun yi Allah ta dama haka sai da Allah ya koro mana ilimin technology na annabawa fa. Annabi Dawud alayhi salatu wassalam duwatsu na kaza tare da shi, annabi Suleiman shine karshen technology, iska da tsuntsaye da aljanu da waye duk yayi tasarrufi da sannan Allah tabaraka ta yi magana Idris din alayhi salatu wassalam. To wannan duk abin da suka reshe ne na wannan abin da annabi Idris alayhi salatu wassalam ya ajiye duk gaba ki da wannan ilimin kimiyya da suke cewa simiya'u waye duk gaba ki da canja ma'adanai da kaza. To wannan ilimin kimiyya din na canja abubuwa shi ma rukuni ne na sai ilimin likitanci din nan. Me ilimin likitanci din nan? Shi wannan ilimi na physics wanda chemical din nan, chemistry, wanda shi kuma ilimin samo magani na wata cuta da za ta faru, cewa duk cuta Allah ta warware da bai taba saukar da cuta sai ya saukar da maganin ta, sai dai kuma ta wani bala'i ce Allah ya kiyaye. To samar da magani din yanzu tura suna magana yanzu daji ba wannan corona da ta faru a zamanin mu duka ba, kaga tura duk suka zura ɗakin bincike duk abin da suke zo su binciko maganinta, su binciko ma yadda da suka binciko maganinta duk za su rufe kasashensu su je su yi ta maganinta. mu ko duk wanda ba mu da wannan abin bincike ba mu iya wasu ba mu duk sai mu mutu gaba daya, su ko can duk su rayu. To Allah ya sa musu wani irin tausayi, duk da dai akwai rashin tausayi amma Allah ya sa musu ɗan tausayi, in sun ƙiba ma su ɗan san mana. Kaga yanzu an binciko maganin cutar, allurorin da za a dinga yi wanda shine maganin cutar ga idan suna yi wa kansu kuma suna yi mana. Kowane shugaban ƙasa tun daga na America har na Rasha har na China har na sai an nuna a kansa za a fara, amma har yau daƙiƙan mutanen mu suna ƙarya ne, kashe mu za su yi, kashe ka za su yi, shugaban su yadda a yi masa. Mai addinin mai ce abincin nasara in dai ba faroman su zai iya ci to wuci, in dai ba giya ba ne, in dai ba hurma alaikun mai tattu wa dama wala hamlikin zero ma wahida, in dai ba wai nan ba ne. Amma ko murɗe suka ce Isa kai ba annabi ne a wajen ka ba, in dai shugaban su malamin su ya ci to kai ma ka ci. Amma har yau da ƙiƙan mutanen mu kashe mu za a yi, wani system ne aka yi, wani kaza ka koma wace tsiya ce tun da kaga shugaban su dai ya fito duniya da ya nuna gashi nan a kansa aka fara, kowane ƙasa gashi nan akan shugabanta aka fara, kai ma a fara akan kama. Ko kai ka nisan rayuwa, kila ko kuma ba ka da shi, kila ko kuma ba ka da shi. An shuka ya tara gashi nan ayi a kansa. Har wata ƙarya aka so ma ai mutane kaza waɗanda aka allura sun mutu, ba wani wanda ya mutu, da kalifan mu nan ma na Shehu Ibrahim an nuro an fare masa duka baki ba. Jama'a in muka tsaya a wannan hankali ba inda za mu, yanzu to da ba su yi maganin ba su yi sai dai a mutu. Ƙarya ne wannan cuta ƙaganta aka yi babu ita, mutane nawa su mutu ka ce ƙaganta aka yi babu ita. Nawa ake ƙagar ƙarya kuma ta zama gaskiya in hakan ne ba. To wannan ilimin magani din nan, ilimin annabi Idris alaihi salatu wassalam alaihi rukuni ne na Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu, ya daga cikin wanda ya dinga fama da cutar basu, duk in zai zauna inda zai ba da ilimi tasa ce a ƙarƙashin sa kafin ya tashi ya cika ta da jini. Yake cewa ina ma yanda na koyi karatu haka na koyi likitanci, ina ma yanda na koyi karatu haka na koyi ilimin magunguna duk gaba gida. To wannan magana kaɗai ta isa ta nuna mana girman
ilimin magunguna da kaza. Ko mai faɗa ya ko ma'ana dai abu ne mai kyau. Yan dai gashi da turawan da suka iya samo ilimin magunguna ɗin duk su suka yi ilimin abubuwa da ya dinga kashe mutane da wannan cutar da muka faɗa ta wadda ta samu annabi Ayyuba ɗin nan alayhi salatu wa salamu, Usman Fas ake cewa ko menene da ta same shi daga ba dan duk sun samo magungunan ta ba da har yau tana kashe mutane, malaria din nan da kaza din nan da to wannan ilimi ne mai zaman kansa. A ce cuta kaza ya za a samu, wannan shine ilimin magunguna da kaza kaza, wannan duk daga annabi Idris alayhi salatu wa salam ya daga cikin wanda ya sa shi. Da kuma wa'annan ilimi na kere-kere dinnan na ma'adanai dinnan da kaza. Akwai shehu suka yi rudar ayyashi, Allah ya saka, yana yaban shehinsa da shi ya koya masa wa'annan kimiyya dinnan. Akwai Jamilu wani bai Yahuda wanda ya talibi yake da duk wa'anda za su ke shehu Tijjani Abul Abbasi da wannan magana za su faɗa, ai shehu Tijjani Abul Abbasi ai ya san kimiyya da haka yake yin kuɗi, da haka inda sarakuna ne suke zuwa ne yake zuwa ya zauna da almajiransa ya kaza. Wannan yabansa kai. Sai dai mu da yawa an jefe ka da wani ilimi a yanzu, in an jefe ka da wani ilimi dakikancin mutane yanzu ana ganin zagin ka akai, amma da an koma zamanin da yaban ka akai na ƙarshe, a ce dan hakika ne kaza kaza, ba a san ilimi ne mai kaza ba, to mala to dan alhamdulillah labar ne ka sidodi kenan na rediyo da kuma sandalwa to ba a sanya banka akai kaza kaza. Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu in yaji an ce ga wani sai yana fassara barki, Imam Malik zuwa yake jira masa, kana so kai wasa da gadon annabta ko? Wannan shine abin da ya rage mana na annabta. Duk kaza kana so kai wasa da gadon annabta ko? To wannan kenan duk wayannan kere-kere da kwamfutoci da jirage kaza ka yana cikin wayannan kimiyya din nan na sanin ma'adinai da na kaza. To suka je yana yaban wannan shehi na san Allahu akbar. Mun zauna da shehin da har ya so mu koya mana wannan, ya so mu haɗa mana sanadiran da komai, wallahi azim sai da mun kusa a fara abin ya ce a bari. Shi ma tsoro kan mu je mu bar bautan Allah, kila tun da yana so kila nan gaba in Allah ya sa hankalin ya daɗa ƙaruwa. Duk da muka 40 da hankali ma a zo. Amma dai har yanzu dai akwai kwaɗayin duniya a cikin rai gida ko yanayin kaje ka an ka kuma ka so ma murza abu ne mai ban mamaki. In ka haɗa kaza ka haɗa kaza idan ka ɗau goron ruwa in ka murza masa ya zama azurfa kuma har abada ba zai canja ba. In ka haɗa kaza in ka ɗau tagulla ka murza mata ya zama zinari kuma har abada ba zai canja ba. Abada zai canja ba. Yanzu in na gana iya wannan kuma nemo mai tafsir. Dubai zai yi. Ai zawiya ta sha wuya. Kila yanzu abin da ya bayi masa ba kudin ma. Ina kudin ma. In ba da wayannan kudi suka bada shi ba da ba kudin ma. Duk gaba ki da. To bayan Allah su kai Allah ya kan sanar da suna daga annaba da kaza yanzu yanda Salman Farisi ya biya bashinsa. Haka wannan ilimi ne na annabawa. Dan zinare ne kada amma manzo Allah ya dinga ya shiga daki sai abin ya cika sai ya zo ya auna musu. Har sai da ya auna musu. Haka duk gaba ki da. To ilimi ne yana nan, ilimi na nan dankare jama'a, sai dai sabida ma nesa da aka da shi ma an so man, amma dai su masu yana na hannunsu, bare turawa ne yana na hannunsu, amma mu dakikanci da sakaci da an zubar da komai ya zama shirka ne kaza ya ce duk annabawan da suke su ma duk sun shi shirkai kaza to wannan kenan. To haka shi ya fara magana akan zancen kuma jiki da rai da kaza tafa kuma ka dawo tunanin cikin ka tafi hadaran Allah
da kaza duk Idris ya yi wannan maganganu alaihi salatu wassalam, har ya kai yana iya Isra'il da Mi'rajin. Ai dama tura su wa'yansu ma masu addini suna cewa ai da kuke cewa annabin ku yayi, ai ba annabin ku kadai yayi Mi'raji ba, annabi Idris yayi Mi'raji, annabi Isa yayi Mi'raji, ya muka ce ai dama mu ce shi kadai ba. Duk wani abu da annabi ya zo da shi ya cika makarimul akhlaqi, amma ko annabi Idris yayi Mi'raji ko annabi Isa yayi Mi'raji, waye je da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna. In ko mi'raji ne na rai, kowane mumini ma a cikin bacci yana yin mi'raji na rai, ransa ya hadaran Allah. Annabi Isa yana cewa ku dinga ajiye kuɗin ku a ragaya, dan kuwa kwanta bacci sai zuciyar ku ta dinga kallon saman ragaya, daga nan kila ta iya dan ɗarawa ta kallo kan soro, kila kuma har ta kai hadaran Allah. Amma ka ajiye kuɗin ka a ƙarƙashin shimfiɗa, zuciyar za ta kwana a ƙarƙashin shimfiɗa. Wannan ilimin ma son kuɗi, sai in ka daina ajiye sai ka sa a ragaya can sama, da kila ya zuciyarka ta kwana, saboda malu daga mailu ne, inda yake nan zuciyarka ta karkata duk gaba gida. To wannan kenan. To shi ya maganar waɗannan sinadarai guda hudu wanda su ne kan ilimi: wuta, turbaya, ruwa, iska. Shi ya magana in dai zafi ya haɗu da ƙeƙas, zafi ya haɗu da busa, to sai wuta ta tashi. In zafi ya haɗu da busa sai wuta ta tashi. Idan sanyi ya haɗu da busa sai ƙasa ta faru. Idan sanyi ya haɗu da ɗaita sai ruwa ya faru. Idan zafi ya haɗu da ɗaita sai iska ta faru, duk gaba gida. Wannan shi ne kan ilimin ma'adanai. Ita to waɗannan su suka yi kowane ma'adini da ka gani, waɗannan su suka yi a kujera nan, kowane ma'adini da ka gani waɗannan su suka yi. Biyu a ɓoye, biyu a sarari. To in ka san waɗannan duk gaba gida, to akwai kuma na biyar ɗin da shi ike canja komai a cikin ma'adinin nan, shi ake cewa ikisiru sa'adat, sinadarin arziki. Ikisiru shi ake cewa ikisiru. Shi ikisiru nan kila gari ne ja, shi kuma da me aka yi shi, shi ake cewa kibritul ahmar ɗin, ko kila ko yanzu wannan mercury ko menene fari da ja da kaza duk magana ce sa a baku din nan da kaza, to kila ko shi, to shi ko an ka samu wannan ikisirun, to shi kuma za ka ta yin irin wayannan abubuwan, kuma ikon Allah wayannan abubuwa ba duk ba a nesa suke ba. Kila kana taka su ma kana wucewa, a ilimi sai ka yi sannan sai ya baka. To sai ruwan sarakuna da suke faɗa, shi ma wani irin ruwa ne da can injin da ake ɗebo ƙasar da azurfa take ciki, sinadarin da azurfa, kamar da azurfa take ciki, wanda suke rabe abin su fitar da azurfa, ko ruwa da yake zuba a tsakanin wannan aiki, to wannan ruwa shi ma wani irin sinadari ne, suka yi komai da shi duk gaba gida. To duk wannan irin abubuwa a gama tafiya da duk waɗannan kere-kere duk an sama daga annabi Idris alaihi salatu wassalam. Haka ilimin Misrawa kamar yadda muka faɗa, haka ilimin Babilawa Iraki, haka ilimin Giris, haka ilimin addinatai duka, ilimin addinatai kuma har daga cikin addinin mu duka baki da. To an samu daga cikin an samu daga turawa da yawa, daga Giris din da Babilawa sun yi hadara, sun yi civilization na tashin hankali saboda karantar wannan ilimi nasa. Misrawa sun yi hadara ta tashin hankali saboda karantar wannan ilimi. Ya isa dai ga waɗannan dalar gyaɗa, ba wai ka yi ba, duk technologin zamanin nan, duk sarkin da ya isa, duk wata ƙasa da ya isa ta rusa shi gashi. Isra'ila ba muguntar da bata maka wa man ba,
amma ko ta ƙwarzane shi ma ta kasa, abun mamaki ƙololuwar ginin wajen mita nawa ne a sama, ƙololuwar ginin dutsen da yake kan ƙololuwar tan nawa ne za ka ji an faɗa abin da hankali me ya isa ya ɗaga wannan abu a wancan zamani. Amma kuma sai ga turan sun fara bincike, sun fara jazibiya ce, wani irin ilimi ne da suke yi kuma gaba ɗaya abin ya taso da kansa ya hau. Jazibiya ce kawai, ba sanin kan jazibiya irin abu kamar na ma'an ƙarfe nan da kaza, jazibiya ce duk gaba gida. To duk ba su fita daga ilimin Allah, duk ba su fita daga duk wannan ilimi ma'aikan Allah, annabawan Allah su suka zo da shi. Yanzu wannan da muke magana annabin Allah ne, ga Allah ya neman kirari, sai dai rikici kirarin ne har yau ba a iya kula da me ma'anar kirarin ba. Rafa'anahu makanan aliyya, wannan makanan aliyya din nan mutum ya je duba fususul hikam, littafin fususul hikam na Muhiddin bin al-Arabi Hatimi, zai ga ma'anar makanan aliyya. Kuma ya isa ko dai dan karamin tarihi din dai falakin rana nan ne wajen zaman sa, ranar nan kujerarsa ce, wani ya isa ya zauna akan kujerar garwashi ya gani, ba ma ya zauna akan rana ba, duk gaba gida falakinsa ne. To wannan kenan haka ilimin haka Irakin nan wace irin hadara ce bata faru a Irakin nan ba. Babilawa ga burjin gonar sama da ake cewa ta Babila ta Iraki, gonar sama da ake cewa gonakin duk ba a ƙasa suke ba, duk a saman ginin suke duk gaba gida. Illa wa'yansu abubuwan katanga kisra da yan ragota ga ta nan har yau duk gaba gida. Zai ga gini a ce ma shekara 5,000 ginin yana nan ba ƙarfe a ciki, ba ma azara wani a ciki, kawai tubalan ne aka hada, amma ga shiga doya, amma da dakin din da karabunan da waye karshe ya shekara 100 amma ya ga ya sakwarkwace, ya ga ya sakwarkwace, so ake a kuma gyara shi. To wai me yasa suka yi da irin wannan abubuwa? To wannan kenan to dama suna da malamai da yawa su wanda duk suka tashi a wannan abubuwa, su ma wa'ansu din duk an ce annabawa ne, tun daga irin su Arasto da Arastalis da irin su Sukura da duk baki da Belfast da Plato duk baki da wa'annan manyan malaman sai da suka yi abubuwa. To haka mu ma a musulunci zamanin malamai suna ganin duk ilimi namu ne, ba wai kaza suka kutsa suka san shi suka yi rawar gani, su suka wayarwa da turai din kai duk da baki daya, sun suka wayarwa da turai din kai. In ka ambaci su Farabi, in ka ambaci su Ibn Rushd, hatta a cikin falasifawan turawan sun sa Ibn Rushd a ciki, nan maganin yake. Ibn Baja, Abul Hassan al-Amiri, Ibn Sina, duk shi ya koya musu tiyatan nan da ake da komai. Ibn Sina ya fara ta da kayan tiyatan gaba daya, da faɗan nau'o'in jijiyoyi, da faɗan jijiya na wace a waje kaza, duk shi yayi wannan duk gaba ki da. Ibn Dufail, Ibn Haytham da Abu Hamid al-Ghazali, ana ce masa falasifan musulunci, da Ibn Khaldun ga suna, da Abul Hayyan al-Tauhidi, ga su Ibn al-Arabi Hatimi, ga su Kawarizmi, ga su Ibn Hazm, da wa'annan duk gaba gida. Wa'annan duk su suka yi rawar gani a kere-keren da kaza ba dan Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye mana sufayen nan bayan Allah mu rike shagunan sufayen nan gaba gida ba. Ikon Allah su yanzu duk wa'annan, ai shi ma Idris din alayhi salatu, duk wa'annan annaba ba daga gidansu da kero ba, Allah ya ba su. Wani a saukan da littafi da wahayin mala'ika da kaza, wani a yi wahayin ilhama, Allah ya kin samar abin a cikin zuciyarsa. Ba da Allah ya ba mu waɗannan sufaye masu ilhama wanda Allah yake kinsa, duk waɗannan abin yana a cikin zuciyarsu, sun sani kaza ne, ba su sani kaza, amma dai Allah ya zuba musu. A hankula wata rana kana duba wani tarihi kace ashe shi ne abu kaza, a hankula wata rana kace ashe shi ne abu kaza. Da haka su baye suka yi mana nasiha, duk abin da shehinka ya faɗa
to ka rike shi da kiyaye ko baka gane shi ba. Wata rana kana zaune daga Allah, imma Allah ya kama wani ya ma bayanin sa, imma kuma Allah ya fatahi ne, Allah ya bude ma shi, sai ka ga menene duka baki daya. Amma sadakin ta imani da bin shari'a, gaskata abu duk gaba da haka. Duk wanda zai koya ma shakka a cikin sufaye to ya halaka ka. Su mutane da siddiqiya yanzu babban matsayin da babban kiran da za a yi sai na abubakar siddiq, babban shine mafi karshen gasgata. Babban ismail azam da za a ce kasa siddiq al-akbar, shi mafi gasgatawa babba duk gaba gida. An ce kowane muridi gaskiyarsa ita ce shehinsa. Komai girman shehin baka da gaskiya, baka gasgata abun ba za ka samu komai ba. Kuma komai rankin shehu in kana da gaskiya kai kuma yanzu za ka samu abubuwa. To mu rike abubuwa. Sun yi maganganun nau'ikan falsafa din nan, tun daga misaliya da waƙi'iyya da wadi'iyya da mantiƙiyya da farjamaniya da islamiyya, haka kuma da falsafar wujudi, sai falsafar ma'arifa, sai falsafar ɗabi'u masu kyau. In ka lura dukkansu akan haka shi nan mu suke dora. Mun san me in ka gada ma ambata shi da kowane irin suna a aikin gashi, to kuma suna duk bai dame ka ba. To yanwa wannan kaɗan daga cikin wannan bawan Allah da an rikice a kansa. Karshen magana dai abinda ubangiji ya gaya mana shi da babban wara fanin me ya maka. Manzo Allah kuma ya gaya mana sallah ya ganshi a sama ta bakwai, a sama ta hudu. Sama ta hudu din nan ne falakin rana, nan ne falakin rana duk gaba gida. To mun gode Allah da wannan, mun gode Allah da Allah ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya gada mar wayannan ilimai duka da na ƙarshe kuma Allah ya dada mar akai duk gaba gida. Kowa ya sai ilimai na nan, sai dai ƙabiliyarka kai ƙarfin da Allah ya yi ma na karɓa. Ma'ana teku tana nan, kai kuma iya abin ibanka. In kwanan awali da kai ka je ka ebo, amma ba wai iya yawan tekun ba. In ƙwarya ce da kai ka je ka ebo, in tanki ne da kai ka je ka ebo, in meye da kai ka je ka ebo. Amma waƙad taraku min ba'di za baharahu rahawa, tekun tana nan a kwance ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai iya nan annaba suka iba, nan ma'aika suka, nan Idrisun ma ya iba alaihi salatu, nan sahabbai suka iba, nan malaman al'umma, nan sufaye suka iba, nan kudubai suka iba, katimu nan ya iba, kaza. Amma tekun tana nan a rabe. Kowa ya kokari kwarai da gaske. To sai Allah tabaraka ta'ala ya mana maganar Zulkifli, annabi Zulkifli. Wannan annabi wayan sun tafi cewa annabi, wayan sun tafi cewa a bawan Allah, amma saboda shi ya gaji annabi Al-Yasa, da annabi Al-Yasa ya tsufa ya ce waye zai ɗauki abin da nake kai, amma da sharaɗi uku. Kai ya bacci da daddare ya tabauta Allah, ya iya yi da rana. Kai ya bacci da daddare, ya iya yi da rana. Me kuma da rana? Da rana kuma ya ta azumi, da rana kuma duk rana kuma ya azumi. Ma'ana kaga zai a saumu dahari, azumin zamani. Amma mu a shari'a mu annabi ya hana saumu dahari. Amma idan kai ranar sallah karama ba azumi, ranar sallah babba da kwana uku a bayanta, kwana hudu kenan ba azumi. To idan kai waɗannan kwanaki, ranar sallah karama ba kai azumi ba, ranar sallah babba da ayyamun tashrik waɗannan kwanaki guda uku a bayanta, aka hudu kenan. To in ba kai azumi ba, to ko duk shekara ka azumi kai ba kai san da har ba kai wannan wanda manzo Allah ya hana ba. A ce kai ma ba za ka yi azumi ran sallah ko yanzu ba shi ya biyo boka ne biya shiga kenan. To shi kuwa zamaninsa gaba, to duk wanda zai kalli sai dai ya zama zamaninsa gaba daya azumi, sannan kuma kai ya fushi. To duk wanda ya yi alkawari zai ɗauki wannan abu guda uku, da Zulkifli ya tashi ce ni zan iya. Annabin nan ya shigo, saboda mutum ne ba wani mai ƙarfi ba, alamarsa ranki ne ga shi. Gobe ma annabin ya kuma tambaya, duk fadawansa kowa ya shigo,
mutumin na zulkifil ya kuma tashi ya ce ni zan yi, annabin na ya kuma azali aka yi na kwana uku, to haka Allah ya dauki, ko kuma ikon Allah ya dauka ya yi haka. Iblis ya dauki Allah ya sallada shi a kansa don ya sa shi ya fushin. Idan ya kwana ba bacci, da safe yake yin bacci, daga kaman rana ta so dan takewa zuwa azahar, daga nan zai yi bacci lokacin kailula. To wannan lokaci ba mai shiga wajensa, dama an san bacci yake, ba mai shiga wajensa. To ragowar lokaci kuma ya ta alƙalanci da kaza, ragowar lokaci Iblis sai ya bari wannan lokaci sai zai buga maka kofa, gam tashi, ka bari sai a'a faɗa ne mai ƙara ne ya kawo, ya buɗe masa. To me ƙararka? Ya taimar haɗa dokin bara da na bana, ya kasa faɗar magana, ya taimar hira ta banza ka ce wai rikicin nake so in ci, ce ai shi nake so in gaya ma, to in baka ji farkon magana ba ya za ka gane. Har lokacin bacci ya ƙare, ce ka hana ni bacci ba ga ice bari in ka zauna wajen alƙalanci na zo in ƙara sama. Ice to shi kenan ya zauna wajen alƙalanci har ya tashi bai ga mutum ba, sai gobe zai kuma bacci kuma zuwa, ce wai kai ba kai ne na je ka za ka dawo. Ice to ai wani abu ne ya faru, irin rikicin mutanen nawa kenan, to yanzu zan ƙare ma labarin. Ya yi ta yin labarin, ha annabi nan kuma ya san to wannan dai wani fitina ce daga Allah. Ya tsaya ya sa har lokacin bacci ya ƙare, ce har yau labarin wuki wani iri ce, sai ka zauna nan zo ga, ya kuma zama bai zo ba. Gobe da ta yi sai annabi zulkifil ya ce to ya sa mutane cika, kun ga mutumin nan na san zai zo, kak kuma wani ya zo ya buga min kofa. Ike ne ya kwanta su can ya gashi, ce dama wallahi an mana nasu, wallahi ba kai saka taɓa kofar nan ba. Suka rirrike shi bai taɓa kofa ba, sai suka gaba komai a hannunsu, ba komai a hannunsu. Shi kuma ya shiga ɗakin da taga. Annabi Idrisin dama dan kan ma ya jirgima da aka yi shiga ɗaki kan ɗaki cikin ɗaki, ya je kwanta. To sai jiya ana buga kofa, ya ba shi tsoro. Ya aka yi mutumin nan da na sa mutane kaza, ya buɗe ya ga kofa a kulle, ya kuma rufe kofa, kawai sai ga Iblis a cikin ɗaki. Ya ce wai ko makiyin alkola a nan Allah ne Iblis ne, na gane kai yanzu da. Ya ce ai dama na zo na yi niyyar in baka haushi ne dan sharaɗin shehin ka ya gudu, in bata ma kalifancin duka baki da dan su abin da rage Allah bai taimake shi ba duka baki da. To haka ala'ayi halin kabarinsa yana Iraki shi wannan. To su kuma Yahuda suna cewa annabi Hizkilu shine zulkifil din nan, a su kuma alamun sun ci su a daban ne, a su a wajen Yahudawa Hizkilu, to kuma amma shi ma Hizkilin dai a wajen yake. Su Yahuda suna cewa annabi Hizkilu shine zulkifil din nan, shine alatar illa zina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazar al-maut fa qala la mutu summa ahyu. To wannan annabin da ya addu'a Allah ya raya su da kaza shine annabi Hizkilu, annabinsu. To yanzu na cewa shi ne zulkifilin, tunda shi ya kula da lamarin bani Isra'ila da kaza har lokacin da aka samu wani annabi. Shi kuma dan annabi Ayuba ne, shi zulkifilin din nan dan annabi Ayuba ne. To wannan dai shine bayanan su ga baki daya, dan kadan daga cikin bayanin wa'annan bayin Allah da Allah tabaraka wa ta'ala yake so ya gaya mana. To وظنوني إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك. وظنوني أي واذكرك أنبتي ظنوني ما أبوتين كيفي babban kifi wannan da ma'abocin kifi. Wasu zannuni ka ambaci ma'abocin kifi shine annabi Yunus alaihi salatu wassalam, wa huwa Yunus bin Matta, shine annabi Yunus dan Matta. Arsalahu Allah tabaraka wa ta'ala ya aika shi ila Musal, zuwa Musal ta Iraki, kabarin sa yana a Musal ta Iraki. Ninawa kaga ranar da manzon Allah ya dawo daga Da'if sun jefe shi, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zauna a gona wani Bayahude. Bayahudan da ya dan ji tausayi, shikenan sai ya zuba kila kuma ‘ya'yan watubin Rabi'a, sai suka zuba inabi, sai suka ba wani mai aikinsu, shi kuma ba na sare ne, sai suka ce da ya kai wa mutumin can, zumunta kuma ta jini ta motsa, saboda balarabe ne, je ya kai masa. Da ya zo ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo masa, manzo Allah da zai sa hannu sai manzo Allah ya ce bismillah, sai ce ai bismillah a wannan kasashen.
wannan kasashen kafirci na suka san wannan kalma. Sai annabi ce kai waye? Sai ya ce ni banasare ne mutumin Ninawa, daga Ninawa nake. Sai annabi ya kuka sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce garin dan uwana Yunusa. Sai ce na haɗa ka da Yunusa kai dan Maka. Shi ga ice shi annabi ne ni annabi ne, kaji abin dukkan mu ƴaƴan mutum da ne annabawa. Shi annabi ne ni mutum ni annabi ne, kaji abin da ya haɗa. To shi annabi Yunus alaihi salatu wassalamu mutumin Ninawa ne. Ninawa din tana annaba da yawa akwai su a Iraki, tudun su da yafi a Baitul Maqdis gaba ki, amma ƙasa annabawa ce ita ma. To shine annabi Idris alaihi salam Allah ya aike shi zuwa Musa bil Iraki. Izhaba mugadiba, yayin da annabi Yunus ya fita yana mai fushi da kaubihi ga mutanansa, gazabani yana mai fushi alaihi ga mutanansa, mimman qasa minu saboda abin da ya gogayya da su. Ya zo ya yi kiran zuwa ga Allah sun ki amsa, kiran su zuwa ga Allah shekara nawa ne Allahu alamu, amma bai san ga annabi Nuhu can shekara 500 ba. To shi kuma yana da fushi kaɗan. To ikon Allah zahaba mu gado shi kenan sai ya fushi da suna. To mutanen banza ma wai dole ne bari mu fita daga cikin kuma ba annabi baya wannan. Sai Allah ya ba shi izini ka fita, an ba haka ba sai a damke shi, ya yi laifi kenan. To in zahaba mu gado yayin da ya tafi yana mai fushi da mutanensa, zahaba wa lam yu'zan lahu, ya tafi ba a yi mai izini ba fi zalika fazanna. Sai annabi Yunus ya zaci Allah na kadira alaihi, ba za mu iya karta hukunci a kansa ba, ba za mu iko. Wanda ya zaci Allah ba shi da iko a kansa kafiri ne. A'a, dan adam a haukansa wani zubin yakan zaci ko dan tsoron Allahnsa, ko dan wa'yan salloli da yake, ko dan wa'yan suri da yake, ko dan wa'yan sadakoki da yake, ainihin yanzu bala'i kaza ba zai iya samu na ba. Ai ya saukar wa kansa bala'i. Da ka ji zuciya ta gaya wa nan ka ce ni bawa ne na Allah, uzu billahi, shedan ne. In ba haka ba a gwada. In ba haka yanzu hadarin Allah ba a yi mata ganganci irin wannan. Ka dai ji annabin Allah, ka zanna Allah kan mutum ya ga ya kai wata salaha, ko ya kai wata walitta, ko ya kai wani, galibin masu jaye-jaye sun fi zama irin haka. Mutum ya ga ai ina da faɗi kaza, ni yanzu ba wanda ya isa da ni, ai ina kaza dan wani kyan za a turo ya zo ya haɗa gabanci. In ka ji daga Allah ko ka ji da kaza, shi ma za ka yana ƙanƙan da kai duk gaba gida. Ka san dai Allah shi ne mai komai, duk abin da Allah ya ba ka yi ladabi. Ka san ba ƙarfinka ba ne, ƙarfin Allah ne tabaraka wa ta'ala, ƙarfin Allah ne tabaraka wa. In ba haka ba kai da kanta za ka, da yawa mai saifu aka ce wanda shi saifunta ta kashe shi duk gaba gida. Kai za ka yi ta abin, kai za ka ya nuna ma makiyan, kai ne makiyin, kai ne komai, kai ta jifa makiyan, kan ka kake ta jifa duk baka sani ba. Duk abubuwa su lalace wa mutum ya rasa yadda zai. To ba zan na Allah na kadira alai, sai da ci Allah na qadiya alaihi, ba za mu iya hukunci a kansa bi ma qadainahu, da abin nan da muka hukunta ma ba muka sa kifi ya kama shi, ji yake ba za mu iya wannan ba, ko ko ba za mu iya ba, ji yake shi dai a matsayinsa irinsa ba za mu yi ma wannan hukunci ba. Bai san ko mu ko kowa bawan mu ne ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Imana na qadirul Allah na qadira dinnan ba fasara ta na yare bane, dan da an faɗin fasara ta na yare kafirci kenan. Duk wanda ya ce Allah ba shi da ikon kama shi ma'ana kafiri ne kaza kaza. Amma dai a zuciyar mutum wani zubin haukansa yake nuna ma ainihin kaza ba zai iya samu ba. Ikon Allah da saboda haka ne ma sai ka ga mutumin da ba kazaci ma abu kaza zai same ba sai ga ya same shi, ba don wai ya yi wani abu ba, kawai dan dai Allah ya nuna ni mai iko ne akan komai, kuma komai zai iya faruwa akan kowa duk gaba ki daya. Kar dan wani abu ya samu wani musulmi, ko ya samu wani babba, ko a ce ko fushin Allah ne, ko wani abu ya to jarraba ce ta Allah. Akwai na fushin na daban, a'udhu billahi, duk iri ɗaya ne ba za a iya bambance ba. Shi dai Allah ya san na fushin, ya san na abu. Akwai wanda ko kudurar Allah ce kawai. Jibi wannan annabi Ayuba, wannan cuta da ya ne ya yi, irin wannan cutar da kafin ka jima an ce ta samu wani mutum, a ce cuta duk ta zagwanye naman cikin mutum, a'udhu billahi, amma kuma shi ne ba irinsa wajen Allah duk gaba gida. To ba wani abu ya ba. To na kadiru anan laysa ala zahirihi, ba a zahirinsa yake ba. Man zanna duk wanda ya zaci annallaha la yaqdiru, Allah ba shi da iko a kansa, wannan kafirci ne, hada kufurun. La yasduru min al-anbiya, ba zai zo kafirci zai zo daga wajen annaba ba. Inna ma kana yazun, shi annabi Yunus yana da tan annal qadara
kaddara Allah dan haka ake addu'a. Wai addu'a akan me? Ka abu ya zo a'a in Allah ya ga dama ya shafe ma kai ya zo, ko in Allah ya riga amrun mubramun abu ne da Allah ya riga ya hukunta ko me kai sai ya zo, to Allah ya kawo shi da sauki. Kaddara wala dafa, Allah ya kaddara amma Allah ya tausasa. Haka shehu da ya faɗa da ya zo gaida ne a asibiti ce kaddara wala dafa, Allah ya kaddara amma ya tausasa. To shi sa ake ya latifu da kaza, Allah ya kaddara abin amma Allah ya sauƙaƙa abu, wallahi Allah ya sauƙaƙa shi, Allah ya sauƙaƙa shi, Allah ya sauƙaƙa. Wai ma duk abin da haka ake, wai afu an kasi, wai duk abin da yake samu ma wai Allah ya yafa ma da yawa, Allah kai ta yafewa albarka annabi, ba dan haka ma duk da ba abu. To abinda inna ma kana yanzu annabi Yunus yana da tan annal kaddara ta Allah la ya qawa alai haka za ta iya zuwa ma irin yadda ta zo man nan ba, a ce annabi irinsa amma a daure shi a cikin kifi da kurkuku. Wai abin da yake zato kenan alaihi salatu wasallam, amma ba wai Allah ba shi da iko a kansa ba. Ai annal qada a cewa hukuncin Allah la yajri alaihi haka za ba zai gudana a gare shi aka zanna Allah na qadiya alaihi, ma'ana Allah na qadira alaihi, Allah na qadiya alaihi ma qadainahu alaihi, ba za mu hukunta ma irin wannan abu da muku hukunta ba min hafsihi na mu tsare shi fi baɗin rubuta a cikin cikin kifi. Wai ya ba za mu yi haka ba, fana da fi zuwa ba sai ga kaddara ta tabbata ba, kuma sai ga shi mun tsare shi a cikin kifin kuma har ya kira mu fi zulumati, fana da sai ga shi ya yi kira fi zulumati a cikin duhun cikin kifi, zulumatin a cikin duhai. Allah ya ce sai ya kira a cikin duhai, zulumati duhai, duhun dare, duhun teku, duhun cikin kifi. Zulumatin salasa sun faru ko? Mazahiri kenan ba imana, a ce ka shiga uku, ka shiga uku. Ga dai wannan duniyar ta zahiri ka dama ka shiga daya, ga uwa da ake za haka kabari, halo da ake a dan ajiye ka a gefe, ga na ukun can ya da ake ka shiga uku kam, mana ka mutu duka. A dai a samu sun faɗa sanin mutum wani bala'i ya samu, a kuma ya shiga ukun ma duka baki da kowa ma sai ya shiga uku ma ba wai shiga uku wannan ta zahirin magana ba. To shi ma annabi Yunus sai gashi ya shiga uku, ya shiga duhun dare, duhun teku, duhun cikin kifi, shine zulumati din duka baki da. Abin da yace an ayan da magana take la ilaha illa anta, Allah ba wani ubangiji sai kai, sarki ya tabbata a gare ka. Inni kuntu minaz zalimin, ina daga cikin wanda suka zalunci kansu. Fi zihabi cikin tafiya ta min bayni kauni tsakanin mutane na bila izinin ba da izini ba, sai Allah ya yafe masa. Allah ya ce a'a ba kana daga cikin kana daga cikin mursalai, minal mursali, shato wa kanka abin da kaga dama, in ba haka bane ba haka bane. Fir'auna ya ce wa ana minal muslimin, ni musulmi ne. Allah ya ce wa anta minal mufsidin, dan barna kenan. Aja gaji Fir'auna ya ce shi musulmi ne, Allah ya ce a mufsidin, dan barna ne. Annabin Allah ya ce ina daga cikin azalimai, Allah ya ce a mursalai. Dan wani abu kai kuma mun dan girgiza ka san dai za mu iya taba ka shi, ba wani dattijan taka ko wani matsayi ko wani abu da aka kai da za a iya kaza. Annabi Muhammad shi ya kai wannan matsayi, amma kuma za ka ga kowa ran da kai, kowa ya fi kankan da kai da sallah da nuna shi ba kowa bane, komai zai iya samun sa sallallahu alaihi wasallam duk gaba kida. Yunus bin Matta, Yunus dan Matta din nan Allah fata da salatul fati sai gobe kuma ma tashi a kisas. Allah ya ba mu barka. Fata salatul fati.